Sojojin Mali sun nuna ƙwarewa da suka dakile harin da 'yan tawayen Tuareg da al-Qaeda suka kawo a ƙasar ta Mali. Sojojin Mali sun dakile harin ne sannan kuma suka tarwatsa 'yan tawayen da suka sako kayan sojoji suka mamaye sojojin Mali suka shigo babban birnin Mali. Suka kai hari suka samu kashe wasu daga cikin jami'an gwamnatin ta Mali. Sojojin na Mali sun nuna cewa za su ci gaba da nuna ƙwarewa da jarumta domin kare kasar ta Mali. Wasu 'yan tawaye sun tsara wani tsararren hari da suka kai a babban birnin Mali Bamako. 'Yan tawayen sun yi shigar kayan sojojin Mali ne suka samu ratsawa suka kai hari a Kidal da Gao kamar yadda bayanai suka fidda. 'Yan tawayen sun samu nasarar kashe ministan tsaron kasar Mali da aka tura mota dauke da bambamai a cikin gidan shi ta hallaka shi da iyalansa. Sojojin Mali sun dauka fansa bayan da suka samu nasarar dakile harin da 'yan tawayen suka kai a babban garin na Mali Bamako. Suka samu nasarar kashe ministan tsaron kasar tare da kai hari a garin shugaban kasa Assimi Goita. Sai da cewa 'yan tawayen sun tsara harin ne tare da su da 'yan tawayen al-Qaeda da kuma Tuareg-led Azawad na Kidal. Gwamnatin kasar Mali ta tayar da sojoji tare da jiragen yaƙi masu gudun walƙiya suka tsara tsararren hari da suka daƙile harin da 'yan tawayen suka kawo. 'Yan tawayen sun yi amfani da kayan sojojin kasar ta Mali ne domin samun shiga cikin babban birnin kasar na Mali. Ƙwararrun sojojin Mali sun zagaye 'yan ta'addan ne sannan kuma suka hallaka ilahirin wancan konboyin da suka zo da shi a babban birnin kasar na Mali. 'Yan tawayen sun haɗu da mummunan wutar sojojin Mali da babu wanda ya koma gida. Duka 'yan tawayen da suka zo suka kawo hari a babban birnin kasar ta Mali, sojojin Mali sun dakile su. A shekara ta 2024 sojojin Mali sun haɗu da wutar 'yan tawayen a garin Kidal. 'Yan tawayen sun tsara wani tsararren hari da suka kai ma sojojin Mali da konboyin Wagner a lokacin da suke tafiya a bakin boda ta wurin Algeria a hanyar Kidal. A wannan karon kuma sojojin na Mali sun nuna ƙwarewa da suka rama harin da 'yan tawayen suka kawo. Ga yadda 'yan tawayen suka kai ma sojojin Mali hari a shekara ta 2024. 'Yan tawaye a Mali na Tuareg Azawad na Kidal sun yi ma sojojin Mali tare da su da sojojin fada na haya na Wagner na Rasha kwantan bauna akan hanyar su ta iyaka da Algeria. 'Yan tawayen na Mali sun samu nasarar karkatar da kwamboyin sojojin Mali tare da su da Wagner kuma suka yi ambushin ɗinsu bayan fada mai tsanani da ya barke tsakanin su da iyaka wanda ya jawo asarar rayuka sojojin Mali tare da sojojin Wagner na haya na Rasha fiye da 20. Bayan wuta da aka daɗe ana barkakawa tsakanin sojojin na Mali tare da su da 'yan tawaye fiye da kwana 3 a iyaka da Algeria, 'yan tawayen na Tuareg na Mali masu fafutukar kafa sabuwar ƙasa tasu sun buɗe ma sojojin Mali wuta bayan da suka kore su kuma suka tafi da wasu a matsayin fursunonin yaƙi. Sojojin na Mali su ma sun bayyana cewa sun kashe 'yan tawayen na Tuareg fiye da 12 kuma suka rauna wasu bayan da su 'yan tawayen suka ce sun jefo jirgin helicopter na ƙasar Mali kasa kuma suka samu nasarar kama sojoji tare da kwace post na sojojin na Mali da yake kan iyaka da Algeria. 'Yan tawayen na Mali sun samu nasarar yin kwantan bauna ga sojojin Mali tare da su da masu taimaka masu sojojin haya na Rasha na Wagner akan hanyar su ta komawa post. 'Yan tawayen na Tuareg na Azawad da Kidal sun daɗe suna ƙoƙarin fafutukar yaƙi da sojojin Mali domin barkewa daga ƙasa kuma suna son su kafa tasu ƙasa, abinda ya kawo sojojin Mali sun dage da kai ɗauki bayan faɗa ya ɓarke tsakanin 'yan tawayen da kuma sojoji akan iyaka.